mu daina gaba. Usaina an ga safi sallah muna maraba. Murna muke yau ne take sallah, mun sha ruwa lafiya Allah ya amsa mana. Jinjina ta girma kunkuliyan zazzau, ka zama uba gurin talakawa na zazzau. Chief Judge muna alfahari da kai a zazzau. Justice Ishaq Usman Bello, alƙali uban alƙalan Najeriya. Mai shari'a Justice muna jinjina. Barka da sallah ka sha ruwa lafiya. Murna muke yau ne take sallah, mun sha ruwa lafiya Allah ya amsa mana. Mu girgiza mata mu fito da walwali, ranar biki na sallah babu gantali. Ayyurri mu dinga tako da rawa a hankali, ranar farin ciki ga mu muna ta shagali. Yau take sallah wa zai bani dunkuli, ni telan su baby kun san ina da tattali. Murna muke yau ne take sallah, mun sha ruwa lafiya Allah ya amsa mana. Barka da shan ruwa jagaban matan zazzau, Hajiya Maryam Abdullah uwa a zazzau, mai taimakon al'umma a garin mu zazzau. Kwanci gaba da kishi na garin mu zazzau, taimakon Ramadana mai shaida a zazzau. A garin Abuja gaba na kin ka bada, taimakon ki ya je ko ina ni ce shaida. Barka da sallah jagaban matan zazzau, Maryam afan da tafi sallah yan zazzau. Murna muke yau ne take sallah, mun sha ruwa lafiya Allah ya amsa mana. DJ Bullet Family. Murna muke yau ne take sallah, mun sha ruwa lafiya Allah ya amsa mana. Yau take sallah ga mu mun ɗauki kwalliya, mun yau adon mu tsaf Allah kai mana kariya. Asalam na zo mu gaisa yau babu shariya, yan uwana ga lemu kowa ya ɗau ɗaya. Mi murna da sallah duka mu gaba ɗaya, Fatima ne sha Allah na yi magodiya. Murna muke yau ne take sallah, mun sha ruwa lafiya Allah ya amsa mana. Barka da shan ruwa kun babban hakimi, dan buran na sassau kai ta kai jarumi, mai kyau da kwalliya sannan ga ilimi.
kunne